duka dai kowane kalar light da kake amfani da shi ta nan zaka sa sai ka yi amfani da shi. Shi wannan kamar yana irin baza hasken ne a Hausance zan ce ko. Na'am. To shi kuma wannan abun kuma da aka saba background din da yayi kamar wani abu ne dai haka. Wannan decoration ne. Ka san kowa da kalar yanda yake son abu. Wasu zaka ga sun zo ce maka suna buƙatar a musu da wannan, wasu su ce suna buƙatar a musu da wannan, wasu za ka ga shi zai dauki wannan. A'a yanzu misali kamar wannan kaga mutum zai iya tsaya haka. Yana so wannan abun a bayan shi yawwa, wani kuma za ka ga ya zo ya tsaya haka wannan abun yake buƙata a gefen shi amma kuma bai san na bayan. To sai mu cire, sai mu ɗauke shi. Okay. Da wani background ta gefen nan idan na duba, shi kuma wannan background ne idan na duba ya aka dan samu wannan abun ya bada ma'ana sosai. Misali ga wani abubuwa ga kala abin ya zama wani golden in kika dauka hoton baya dawowa reflecting wuta ko wani abu yana nan ko gaskiya ba dawowa saboda in ka dauka ma in ka ga ya dawo zaka iya ka gyara yanda ka seta light ɗinka. Ka gane? Sannan kuma wannan dalilin da yasa aka yi shi saboda masu ɗaukan hoto wani in ya zo kamar yadda muka nuna na wancan wani zai ce shi a nan yake so wannan kamar background yawwa zai ce shi a nan yake so ya yi shi yasa muka yi shi haka. Okay, to masha Allah. Ga wani ma na ga wasu jakakkuna har da wani kaman wani abubuwa da shi na duk da anan ba zan iya gane ba. Duk saboda an yi su ne duk saboda fasfon. Ga wani abu ma da na gani a nan shi ma ban san menene ba kuma dai da sauransu. To yan uwa kamar yadda kuka sani mun zo ƙarshen wannan tattaunawa kuma mun dan ziyarci shagon wannan shagon ɗaya daga cikin wani gefe ne na wannan shagunan bangaren shagunan. Idan aka duba a falon ma akwai wani gu a ciki different backgrounds ne da suke cikin wannan waje. Kuma a daidai wannan lokaci kafan Safiya Fitin Online News tana miki fatan alheri a wannan shagon mai albarka. Sannan kuma ita ma ta baki makin 89 duba da komai da nazo na gani abin yayi, kuma muna miki fatan alheri. Yan uwa masu kallon mu mun zo ƙarshe, kuma idan akwai wani bukata kamun na tafi mu karkare shirin na ƙarshe, CEO zaki dan ƙara kira mana namban wayan nan da kuma location da wannan abin yake insha Allah. Okay, to location ɗinmu dai na farko yana nan a kan Old Kano Road inda na faɗa ɗazu gefen Barewa. Na'am. Sannan shi kuma namban waya na zan sake kira masu sauraro. Namban wayan mu shine 080 600 56278. Na'am. Okay. To shine namban waya. Ga wani a comment section yana tambayan mu me yace ma? Yace tana daukan iya maza ne ko hannu, iya mata ne ko kuma hannu maza. An ce gun daukan hoto ina tunanin ya hada kodin CEO ya abin yake ga wani. Kamar yadda ka faɗa idan aka ce gun daukan hoto ya hada duka maza da mata. Na'am. Ai kamar ya zan ce maka kamar shagon salon ne. Salon ma kaga akwai inda suka ci gaba zaka ga kaje an samu salon, an samu bangare na mata, an samu na maza. To wurin daukan hoto ma to haka ne, muna daukan maza muna daukan mata duka muna dauka. Kar a gadon cewa ni mace ne ai tunanin cewa ko ba ma daukan maza, a'a muna dauka. Dan ɗazu na yi magana har ɗaurin aure ana iya wannan ɗin mu gayyace mu kuma muna iya mai attending insha Allah. To masha Allah muna miki fatan alheri. Allah ya bada nasara. Amin ya rabbi, na gode sosai. Thank you very much. Assalamu, na gode.